ta ɗora soson a fatarta. Ƙanshi mai daɗi haɗe da farar kumfa ita take tashi sama-sama, ta dinga jiyo muryoyin da ta bari a falo salin alin suna hirarsu, yanzu suna magana da ƙarfi cikin harguwa da fusata. Hayaniyar ta ci gaba da yawa kamar za a tsaga gidan. Muryar ummu da abbanta ce, abinda bata taɓa ji ba. Da saurinta ta ajiye sosan ta ɗaure jikinta, wani wurin ma bai fita ba, da ragowar kumfa haka ta fito daga bawan ta ɗaura tawul ta fita da sauri. Fitowarta ta yi daidai da fitar abbanta, ya banko kofar da ƙarfi ta bi bayansa da kallo, sai kuma ta sauri ta nufi inda ummanta take, wadda ta kife jikin fulan kujera take wani irin kuka mai sautin ban tausayi. Jikinta ya sanyi kalau, abinda bata taɓa gani ba. Ummu da abbanta da suke so da tattalin junansu, yau ga abin da ya faru. Ta zauna a gefen ummanta har lokacin kuka take yi mai tsuma zuciya. Fahima ta ruɗe ta gigita daga nan halin da ummanta take ciki. Ta kwantar da kanta kan ummanta cikin harshen larabci, muryarta na rawa, ta ce, ummu, me ya zafi haka? Me haɗa ki da abbana? Menene ummu? Ta kasa magana har lokacin kuka take yi, zuciyarta tana ƙuna. Fahima ma sai ta saki kuka. Ummu na jin ɗumin hawayen yarta, sai ta ɗago ta juya ta rungume yarta ta tana shafa kanta tare da ƙoƙarin shanye kukan nata. Ita ma cikin harshen larabci ta ce, Fahina, na gaji da abin da abban ce ke mu. Shekaru 20 har da ɗaya rabona da ƙasata, na bar iyayena, na bar dangina, na bar yata, ban sake wayoyin su ba. Duk sanda ne masa magana sai raina ya ɓaci, sam baya son magana zuwa na gida. Wannan karan hakuri na ya ƙare. Idan bai banni na tafi da aurensa ba, dole ya sauke min aurensa na tafi ƙasata na ga dangina, ina kewar gida ne ma. Ta faɗi magana ƙasar ta. Fahina ta yi shiru tana tunani. Ashe duk rigiman ma daga ummu ne. Ita bata ga dalilin da yasa ummu ke ɗauko magana ƙasar ta ba, tunda abba ya nuna baya so, kuma bai rage su da komai ba, ya ɗauke duk so da tattalinsa ya ɗora a kansu. Duk sanda ya ga ɗaya a cikinsu cikin ɓacin rai, hankalinsa ya gama tashi kenan, har sai ya sa cikin farin ciki. To me umma take nema a zamansu na kwanciyar hankali? Najeriya da take son zuwa, tana kallon yanda 'yan ƙasar idan sun zo ba sa son koma, suna gudu ana kama su. Idan tana da daɗi me zai sa su guduwa? Kawai umma na son ta yawa da kanta hankali ne. Ta janye jikinta daga jikin umma ta ce, ki haƙuri ummu, baki fahimci abba bane, ba wai zuwan naki ne baya so ba, damuwar mu ce baya so. Tunda ya san ba za mu ji daɗin zuwa Najeriya ba, wahala kawai za mu sha. Ki dubi yadda 'yan Najeriya suke idan sun zo, za ki gan su a rame, din yunwa da talauci ya dame su, da sun zo nan za su yi kiba su washe sai neman kuɗi. Ran umma ya gama ɓaci, ta wanke fuskar Fahima da mari. Ta ce, ya isa, ya ishe ki Fahima, ba na son na sake jin kin kushe Najeriya. Daga ni har abbanki, tushen mu kenan, har ke da muka haifa a nan, tushen ki Najeriya. Duk abin ku nan ne usulunku. Saboda da ke da abbanki kawai zan zauna a nan, na bar iyayena, na bar yan uwana. Idan ba za ki bi ni ba, sai ki ta zama a nan. Ni kam zan koma dangina, yanda nake da ke haka nake da wata 'yar a Najeriya, ta fi ki bukata ta, domin bata rayu da ni ba ma. Ne na damar shekarun da ne ba tare da ta ganni ba. Har lokacin duk maganganun da ummu take yi, Fahima ta haɗa kai da hannun kujera tana kuka. Ummu ta ɗauko wani frame da hoton yarinya a ciki, 'yar kimanin shekaru 2. Ta ce, Fahima, dubi 'yar uwarki Fahima, tun lokacin da na tafi na batta bata san wace ce ni ba. Fahima ta ɗago ta dubi hoton yarinyar, kyakkyawar gaske, doguwar riga ce a jikinta, tana dariya. Hoton yayi kyau sosai. Kallo ɗaya Fahima ta yi hoton, ta mayar da kanta, ta ci gaba da kukanta. Ba wai bakon hoto bane, domin Fahima ta taso take ganin hoton. A iya saninta ita ce a jikin hoton, domin babu abin da ya raba kamanninta da ta jikin hoton. Kuma tun tana 'yar karamarta, ummu ta ce mata ita ce a jikin hoton. Sai yanzu kawai dan tana son ta bi ta Najeriya, za ta ce wai 'yar uwarta ce? Ga haushin marin da ummu ta yi mata, wanda bata taɓa yi mata irinsa ba. Ga na surutun da ummu ta dame ta da shi. Zuciyarta ta yi baki, ta miƙe fu ta wuce. Ummu ta ce, mara hankali, ake ce a bar tausayi. Duk ran da ba ni ba abbanki shikenan, baki da kowa a garin nan, kuma a Najeriya baki san dangi na ba, balle na abbanki.
haka zaki zauna baki da wani dan uwana na jini bace san su ba. Duk tana jin ummu amma bata tsaya ba, ta shiga daki ta banko kofa da karfi ta fada kan gado ta ci gaba da kukanta. Haka zuciyoyin mutanen gidan suka kasance cikin bakin ciki da su taba shiga irinsa ba, musamman Hajiya Safiya da zuciya take cikin rudani, rabuwa da yarta da mijinta ko haƙura da saki saduwa da iyayenta da danginta wanda ta yi tsawon shekaru 20 bata gansu ba. Iyaye mutane ne masu muhimmanci a rayuwa. Baba da Innani ko suna raye ko ma sun mutu bata nemi gafarar su ba. Hawaye suka ci gaba da zubo mata. A da kam tana samun labarin su sau biyu, tana aikawa da kuɗin da za su zo ana cinyewa. Tunda Hajiya yar Fulani ta rasu shikenan hanyar saduwa da labarin su ta toshe mata yau shekaru 10 kenan. Mijinta Abdul ne ke tallallabarta, yace ta bari da zarar Fahima ta gama karatunta na secondary za su koma Najeriya gaba ɗaya da zama. Dan haka ta kwantar da hankalinta, domin ita ma tana buƙatar Fahima ta yi karatunta a nan ɗin, saboda wahalar da Abdul ke sha akan ya ga Fahima ta yi karatu mai nagarta. Ya sha wuya kafin ya samu ta shiga makaranta, shekaru 2 kenan da kammala karatun Fahima. Hajiya Safiya na kasa kunne ta ji Abdul ya yi magana koma su Najeriya amma shiru. Karshe ta kasa hakuri ta sake tantabarsa da zancen. A nan fa ya fito kuru-kuru ya ce shi fa babu inda za su har sai Fahima ta gama jami'a. Hankalin Hajiya Safiya ya tashi, ta bi shi da lallami, tana nuna masa shekaru fasinja kuma rayuka da a gurin Allah suke. Ko su iyayen nasu ko ita Fahima duk ta Allah za ta iya kasancewa kansu. Wannan jimamin ne ta kai su ga bacin rayuka. Abin ya zame musu bacin rai mai tsanani. Hajiya Safiya ta kwanta akan kujera tana kallon Abdul ya shigo. Fahima ta fito daga ɗakinta ta shige jikinsa tana kuka, tana gaya masa ummu ce ta mare ta. Abdul ya zauna da ita yana share mata hawaye. Ki shiru Fahima, ki kyale ummanki ta je duk inda za ta, tunda ta ce ba za ta zauna da mu ba, ta fi son su can. Hajiya Safiya da ke jin su ta yi wani guntun murmushi na takeici. Mutane san kansu ya fiye yi musu yawa. Shekaru 21 ba tare da danginta ba, dan lokaci kankani da za ta je ta gaishe su shine Abdul ke son faɗa mata magana. Tana dai zaune tana kallon su. Abdulhamid da kansa ya ba Fahima abinci, yana rarashin marin da umma ta mata. Har magani ba ta sha. Ta tada kai da cinyarsa, suna kallo suna hirar su. Ba wanda ya tanka mata a cikin su, sun yi fushi da ita kenan. Ta share kwallar da ta zubo gefen idanunta, ta rintse idanta. Abubuwan da suka faru can usuli suka dinga dawo mata shekaru 21 da suka wuce can baya. Tana ta tunani. Cikin ƙauyen Gezawa ranar Lahadi rana ce da kasuwar ƙauyen ke ci. Saboda haka tun safe mutane ke kaiwa da komowa cikin ƙauye. Mata masu sana'a gida kowace ta yi ƙoƙarin gamawa da wuri domin a kai mata kasuwa. Amina mahaifiyar Safiya wadda take kira da suna Innani ita ma ta kammala soya kosanta. Safiya ta rambada kwalliyarta ta ci damara, ta dauki fantekar da aka zuba kosan a ciki ta dora aka, ta ce Innani sai na dawo. Innani ta ce to Allah ba da sa, amma da kin siyar ki dawo gida. In ma baki siyar ba yamma na yi ki dawo nan gida. Kada ki bari duhun magarba ya riske ki a jeje. Ki kula da kanki. Ba na son kula samarin banza, kin ji ko? Safiya ta ce to Innani zan kiyaye. Ta yi waje wurin abokan tafiyarta. Suna tafi suna hirar su har suka isa cikin kasuwar, kowace na tallan abin da aka dora mata. Da cikin yan matan Safiya ta girme musu domin shekarunta za su kai 14. Jikinta ya soma bayyana zama yar buduwa. Safiya tana da matsakaicin tsawo, tana da diri sosai, fatarta mai haske ba can ba, fuskarta kyakkyawa, tana da dogon hanci da idanuwa masu daukan hankali. Fuskarta babu zane ko daya, sai dai takan bata lokaci wurin zane ta da baki, ta rambada jambaki da hoda. Wannan adan bakin ne ke dakushe hasken fatarta, wanda take gani duk adan ne na 'yan matanci a wannan zamani. Safiya bata jima a kasuwa ba ko san ta kare, domin samari da yawa ke son kula Safiya, sai dai babu fuska idan ba kiranta kai ka sai kosanta ba. To in dai ba hakan kai ba ma za ta tsaya inda kake ba, da ka siya ka ba ta kudinta sai ta tafiyarta. Safiya na gamawa ta nufi hanyar gida ita kadai, domin 'yan tafiyar nata babu wadda ta siya. Ta dora fantekar a kanta tana kirga kudin tana tafiya, ta dinga jin ana kwala mata kira a baya. Ta yi kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta ji kamar muryar Kasim.
don haka ta waiwaya. Shi ɗin ne kuwa, sakalar da bakar jaka a kafaɗarsa, ta buɗe baki tana dariya. Ya ƙaraso inda take ta ce, Kasim, kai ne a garin namu yau? Shi ma dai dariya yake. Safiya manya, da ba za ki tsaya ba ne? Ina ta magana kin ki tsaya. Ta ce, ai ban san kai ne ba Kasim, na yi zaton su mai tamani, ni ko ba na son kula su, ashe kai ne. Yaya hanya? Lafiya lau Safiya. Ta kai hannu ta karɓi jakar. Kawo na taya ka da wannan, na sa a gaje kake. Ya rike jakar. Bar shi Safiya, tana da nauyin jakar nan. Ta ce, ba komai, kawo, ai zan iya ɗauka. Ta sa hannu ta ɗauki jakar ta ɗora a kanta. Kasim yayi da ita ta sauke ta ƙi. Sai ya ɗau fantekar ƙosan nata ya ce, Safiya, ashe har yanzu ba a yi bikin nan naki ba. Na yi zaton zan zo na ga harkin haihu. Ta rufe fuska da gefen gyalan da ta yi ɗamara da shi. Ta ji nauyin kalamansa. Ya ce, amma ai an kusa ko? Yaushe ne lokacin bikin? Safiya ta ce, kai ya Kasim, ni fa har yanzu ban ma tsayar da miji ba. Kasim ya ce, me yasa Safiya? Na san dai ba za ki ce kin rasa mai son ki ba. Ta sake yin dariya. Lokaci ne bai ba Kasim, kuma dai gaskiya ni har yanzu ban ga wanda ya kwanta min cikin samarin da suke zuwa wurina ba. Akwai wani mata mu ta zo ɗaya har na amince masa ya kawo kuɗin aure, sai kuma naga ashe dukkan wajaji. Shi ma na ce ba na so, dole aka mai masa da kuɗinsa don baba ya ce ba zai mun dole ba. Kasim ya dariya. Wacce irin kan wacce ja Safiya? Ta ce, yauwa Kasim, yanzu kai magana. Kaga da yawancin samarin ƙauyen nan ba su da kamun kai, ga wata ɗabi'a da suka tsira yaudara da ƙananan maganganu kamar ƙananan yara. Akwai rashin sirri a tare da su. Duk hirar da suke da yarinya sai ka dinga jin zancen a gari, ko kyauta suka yi maka sai zancen ya zagaye gari. To ina da idan an yi aure shi kenan ba ka da sirri da miji, kowa ya san abin da kuke ciki. Shi yasa ni duk ba na kula su, sai na samu mai hankali tukuna. Kasim ya ce, tabbas kina da gaskiya Safiya, shi yasa kika ramba da irin wannan kwalliyar kika zo kasuwa, ko kya samu bako? Ta sake rufe fuska tana dariya. Kai Kasim, har wata kwalliya nayi? Shi ma dariya yayi. Kin san wani abu Safiya? Ta girgiza kai. Duk garin nan babu wanda ya iya furta sunana daidai kamar ki, daga mai ce min Kasimu sai mai cewa Kasimu, amma ke kadai ke ce min Kasim. Ainihin sunan daidai kenan, ko baba da ya samun sunan ba ya iya furtawa sosai kamar ki. Safiya ta ce, Kasim mantawa kai? Babana ma Kasim yake cewa, a wurinsa ni ma na iya faɗa sunan daidai. Kasim ya ɗaga kansa ya shafa fuskarsa yana murmushi. Ya ce, ki yadda Safiya, kin fi kowa iya furta sunan nan. Ta ce, to shi kenan, sai ka bani lambar yabo. Kasim ya ce, to ni na baki Safiya, tunda kullum a cikin tunaninki nake. Ina ta roƙon Allah ya sa na tarar da ke baki aure ba, sai gashi Allah ya amshi addu'ata. Sai dai kuma jikina ya yi sanyi da na jikin ce ba kya ra'ayin samarin garin nan. Safiya ta toshe bakinta da hannu tana dariya. La, ni fa ba haka na ce ba. Kasim ya ce, to yanzu ni kina ra'ayina? Da gaske nake Safiya, ina son ki, ina so ki zama uwar ƴaƴana. Ta sauke jakar da ke kanta da sauri ta so tafiya. Kasim na kiran sunanta, maimakon ta tsaya sai ta ƙara sauri ta shige gidansu. Kasim ya girgiza kai yana murmushi. Tabbas Safiya ce ta dace da rayuwarsa, yana tsananin santa da ɗabi'unta. Kamun kanta ya fi fusgar zuciyarsa ma. Ya shiga nasu gidan, hannunsa rike da fantekar Safiya da jakar kayansa. Kasim da Safiya makotan juna ne, domin gida biyu ne a tsakaninsu. Mahaifin Safiya Malam Madu yana da 'ya'ya 7, mahaifiyar Safiya na da 'ya'ya 3, 2 mata 1 namiji. Baraka ta fari, sai mai bi mata Zakari, sai Safiya. Daga kanta Innani bata sake haihuwa ba, sai bari da take yawan yi. A cikin shekaru ma sau 2 tana yi, har da 'yan 2. Abokiyar zamanta na da 4, mata 3 namiji 1. Ramatu ce babba, sai Harira da Asiya, sai Ala'auta. Innani ita ce uwar gida. Sai bayan an haifi Safiya ne Malam din ya aure Inna Bilkisu. Ramatu mai shekaru 10 ita ce babba, har ta samu miji an yi baiko. Wannan ya jawa Innani gori da surutu a cikin garin, wai an ki aurar da Safiya. Malam Madu ya toshe kunnensa, domin ya fi son Safiya ta samu wanda take so, ba ya son yi mata auren dole. Gashi ita kuma ta kasa tsayar da gwani. Kasim kuwa mahaifinsa Malam Isayaku yana da 'ya'ya da yawa, maza da mata za su kai su 20. Matan aure 3 ne a gidan. Mahaifiyar Kasim ita ce mace ta 4. Kafin rasuwarta Malam Isayaku ya nuna Barira so,
wanda ya sa matansa jin haushinta sosai. Kowace zafin kishinta akan Barira yake, sai dai ita ko a jikinta harkokinta kawai take yi. Lokacin da suka ga Barira da ciki sun shiga tashin hankali.